Iya Ladidi ta ci gaba da cewa, yanzu kuma ba zan bari ku fita ko ƙofar gida ba, kuma kar ku kuskura ku cewa wani ku 'ya'yan Bello ne, domin idan sarkin mayu ya sani zai zo ya cinye ku a matsayin ɗaukar fansa. Husna da Humaira suka ce to ba za su faɗi wa kowa ba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna subscribe. Shekaru masu dama da suka shuɗe, a cikin birnin Kano an yi wani attajirin mutum mai suna Bello. Bello ya kasance mutumin da ya fi kowa kuɗi a ciki da bai ɗin garin Kano. Yana da kyakkyawar mata mai suna Binta. Yaransa guda biyu kuma dukansu mata ne. Babbar mai shekaru 13 sunanta Husna, ƙaramar mai shekaru 8 sunanta Humaira. Yaran sun kasance kyawawa, ga su da ilimi da ƙwazo. A makaranta Husna ke zuwa ta ɗaya, Humaira kuma ita take zuwa ta biyu. Allah ya ɗora wa Alhaji Bello san waɗannan yara nashi tamkar ran shi. Da ka taɓa Husna ko Humaira gwara ka taɓa wuta zai fi maka sauƙi, domin Alhaji Bello baya tsoron shari'a da kowa akan yaran nashi. Duk da irin gata da shagwaba da suka samu a wajen iyayen nasu, su Husna ba su kasance marar tarbiyya ba, domin suna da tarbiyya, kamun kai da kuma ladabi. A ɓangaren Husna tunda ta taso akwai wani abu da ke ci mata tuwo a ƙwarya. Ba komai ba ne wannan face rashin sanin asalin mahaifinta, domin tunda suke mahaifinta bai taɓa cewa gagarinsu ba, ba taɓa ganin dangi ko ‘yan uwan shi ba. Husna tun tana tambaya har ta gaji ta daina, kullum idan ta tambaye shi ina ne garinsu sai ya ɓata rai yana faɗin, Husna idan kina son mu shirya da ke karki sake min tambaya akan garinmu. Wata rana sun fito ƙofar gida za su shiga mota, sai ga wani ɗan acaɓa ya zo wucewa. Ai kuwa yana ganin Alhaji Bello sai ya faka yana faɗin, Bello ɗan Hajiya, ashe kana raye dama baka mutu ba. Da farko Alhaji Bello ya nuna tankar bai san shi ba, amma sai mutumin nan ya yi ta masa kwatance yana kiran sunan garinsu. Dole ta sa Alhaji Bello ya nuna sanayya ga mutumin har ma ya ja shi cikin gida aka zuba masa abinci. A cikin hirar da Alhaji Bello suka yi da mutumin ne Husna ta ji sunan asalin garin mahaifinta, ƙauyen Mutuwa a Minna jihar Neja. Husna ta ji har sunan mahaifiyar babanta, Iya Ladidi. Bayan baƙo ya tafi, Husna ta tambayi mahaifinta game da garin nasu da kuma dalilin da ya sa ya ƙi komawa garin. Alhaji Bello ya fusata kana ya kore ta yana faɗin, kar ki sake min irin wannan tambaya, ki ɗauka babu abin da kika ji daga bakin wannan baƙon. Husna ta bar wajen jiki a sanyaye, ashe Alhaji Bello ya yi kuskure mai girma na kore 'yar tashi, domin a daren ita da Humaira ba su yi bacci ba, suna ta nazari da kuma tsara yadda za su je garin Mutuwa domin ganin asalin mahaifin nasu. A kwana na 1 na 2 da na 3 suka cimma matsaya gobe za su gudu zuwa garin Mutuwa. Haka kuwa aka yi, sun shirya kaya a jaka sun ɗebi kuɗi da duk abin da za su buƙata. Washe gari lokacin da iyayen nasu suna can ɗakinsu, Husna da Humaira suka fito cikin sanda. Mai gadi bai zargi komai ba ya buɗe musu ƙofa, suna riƙe da jakar kayansu suka fita suka hau a daidaita sahu sai tasha. A tasha suka samu motar da za ta kai su Minna. Lokacin da suka je Minna cikin tasha suka tsaya suna dube-dube. Kafin daga bisani Husna ta fara tambayar mutane hanyar da za ta kai su ƙauyen Mutuwa. Mutane da yawa sai sun yi mata wani irin kallo sai su ce ba su san garin ba. Husna ganin ta tambayi mutane da yawa ciki har da direbobi ba su san garin ba, sai ta fara tunani ko dai ba hanyar suka biyo ba. A lokacin wani tsoho ya zo ya ce ko ita ce ke neman hanyar zuwa ƙauyen Mutuwa. Husna da murmushi ta ce ita ce. Tsohon ya ce ai lungu ne ba kowa ya san wannan ƙauye ba, sai dai su hau mota su ce a kai su ƙauyen Maraba. Daga can in sun ci sa'a za su samu mashin ɗin da zai kai su ƙauyen Mutuwa. Husna ta yi godiya suka ɗauka jakarsu suka fara neman motar ƙauyen Maraba. Sun sha wahala kafin suka samu wata tsohuwar mota wacce za ta je ƙauyen. Amma kuma motar babu fasinja, don haka suka zauna zaman jiran fasinja. Ba su suka tashi daga tasha ba sai yamma. Nan take suka bi wata hanyar jan birji. Suna tafiya mota tana ta jijjiga su saboda tsufa. Husna da Humaira sai kalle-kalle suke. Titin babu mutane, babu ababen hawa sai ɗaya-ɗaya. Wajen magariba suka ƙarasa ƙauyen Maraba.
Bayan sun sauke kaya sai Husna ta tambayi direba, Malam dan Allah ina za mu samu mashin ɗin da zai kai mu ƙauyen mutuwa. Da jin haka sai direban ya juya da sauri yana kallonta kamar ya tsorata. Kana kuma cikin gaggawa ya nuna mata masu mashina yana faɗin ga su can je ki tambaye su. Bata kawo komai a ranta ba suka nufi wajen 'yan acaɓa masu jiran fasinja. Sai dai duk wanda ta ce ƙauyen mutuwa za ta je sai ta ga ya tsorata. Wasu guduwa suke yi, wasu kuma cewa suke ba za su je ba a tsorace. Kan Husna da Humaira ya ɗaure, nan take suka fara tunanin akwai abin da ba daidai ba a ƙauyen mutuwa. Shin ko dai sunan garin ne yake ba mutane tsoro? Ganin sun kasa samun abin hawa sai suka nemi waje suka zauna suna tunanin mafita. Har tsakar dare wajen ƙarfe 10 sun kasa samun wanda zai ɗauke su. Humaira har ta fara hawaye tana cewa Husna su koma gida. Ana cikin haka sai ga wani matashi ɗan acaɓa ya zo. Ya ce in dai za su ba shi naira 10,000 to zai kai su ƙauyen mutuwa. Amma shi ma ba zai shiga cikin garin ba. A hanya zai ajiye su sai su ƙarasa. Su Husna suna murna suka ba shi 10,000 ba su ga tsadar kuɗin ba. Burinsu kawai su ƙarasa ƙauyen su yi ido huɗu da kakarsu da kuma 'yan uwa da dangin mahaifinsu. Sun fara tafiya mai mashin ɗin ya ce amma ku baƙi ne ko? Suka ansa to ku kuwa me zai kai ku ƙauyen mutuwa da daddaren nan? Buɗar bakin Husna sai cewa ta yi, ai garin babanmu ne wajen kakarmu za mu je. Matashin ya ce ai shi yasa kuka ga kowa ya ƙi ɗaukar ku, ni ma saboda na sha maganin mayu shi yasa na ɗauke ku, na san ba ku isa ku cinye ni ba. Husna da bata idasa fahimtar zancensa ba ta ce kamar ya mu cinye ka. Matashin ya ce to ai duk ɗan asalin ƙauyen mutuwa maye ne. Humaira ta cika da tsoro har ƙwalla ya zo idanunta. Mayu kuma don Allah ka mayar da mu kar su cinye mu. Husna ta yi saurin cewa ke da Allah wasa yake yi, kuma idan ma mayin ne da gaske ai mu wajen kakarmu za mu je ina ruwanmu da su. Dan acaɓa ya fahimci su Husna ba su taɓa zuwa garin ba, don haka ya ce lallai yara kun yi ganganci da kuka taho ƙauyen nan ba tare da kun san shi ba. A ƙauyen mutuwa babu sani ba sabo, in dai mutum ba maye ba ne yana zuwa ƙauyen nan za su cinye shi. Duk mai buƙatar rayuwarsa baya zuwa ƙauyen nan. Ba ku ga hanyar nan babu kowa ba, ai mutane ba sa bi, duk wanda kuka gani a garin nan to maye ne. Ba Humaira ba ta Husna ta tsorata da jin haka, musamman da suka ƙara tafiya mai mashin ɗin ya sauke sa a cewarsa an kusa zuwa ƙauyen mutuwa, shi kuwa ba zai shiga ƙauyen ba. Mai mashin ya juya ya bar sa wajen a tsaye suna waige-waige. Dajin ba kowa shiru ko kukan tsuntsaye babu. Husna ta ɗauki jakar kayansu ta kama hannun Husna suka fara bin hanyar da ɗan acaɓa ya nuna musu. Suna cikin tafiya suka fara jin wani irin kuka ba na kare ba na kura ba kuma ba na tsuntsaye ba. Sun tsorata amma haka dai suka daure suka ƙarasa cikin garin. Kasancewar dare ne garin shiru ba mutane ba sautinsu. Kai ka ce babu kowa a cikin gidaje. Tafiya kawai suke suna haska fitila ba su san inda suka dosa ba, kuma ba su ga wani babalantana su tambaye shi gidan iya Ladidi. Suna cikin tafiya sai suka hangi wata tsohuwa sanye da baƙaƙen kaya. Ko da ta gansu sai ta yi saurin zuwa tana kallon su tana wani fiddo harshe. Ganin haka sai Humaira ta ƙanƙame Husna a tsorace. Matar ta ce, yarinya kar ki ji tsoro na, daga ina kuke kuma ina za ku je? Husna ta ce mu jikokin iya Ladidi ne daga birni muke kuma gidanta za mu je. Matar ta ɓata rai kana ta ce ku biyo ni in kai ku gidan. Ai kuwa suka bi ta baya suka je wani gida matar ta fara ƙwanƙwasawa. An ɗan daɗe sai wata tsohuwa ta leƙo tana tambaya waye ne? Matar ta ce Ladidi ni ce mai daddawa. Yara ne suka ce in rako su nan baƙinki ne. Iya Ladidi ta fito ta fara tambayar su Husna ko daga ina suke? Ai kuwa ko da suka faɗa mata su 'ya'yan Bello ne sai ta rungume su cikin so da ƙauna, kana ta ja su zuwa cikin gida. Iya Ladidi ta kawo musu tuwo da kuma fura, ta zauna suna hira cikin farin ciki tana tambayar mahaifinsu. Can kuma sai suka ga ta ɓata rai tamkar ta yi nisa a cikin tunani. Husna ta tambaye ta me ya faru? Iya Ladidi ta ce yara na ji daɗin ganin ku sosai, sai dai kuma yanzu tsoro ya kama ni. Idan 'yan garin nan suka san da zuwanku to tabbas za su yi ƙoƙarin cinye ku. Kun gani ba zan so jikokina su mutu daga zuwa ziyara wajena ba. Gashi kuma dare ya yi balantana na mayar da ku na ce ku koma.
Kai ko da safe ne ma mota sai sati-sati take zuwa garin nan. Husna ta ce, to iya yanzu yaya za a yi kenan? Iya ta ce, to mafita ɗaya ce, tunda dai ku jikokina ne ta yiwu kun yi gadon maita, don haka yanzu zan gwada tayar muku da maita. Humaira ta yi saurin cewa gaskiya iya ni dai ba zan zama maiya ba. Husna ma ta ce haka. Iya kuwa ta zare musu ido tana faɗin wannan ita ce kaɗai hanyar da za ku tsira da rayuwarku daga mayu. Sun daɗe suna jayayya da ƙyar ta shawo kansu suka amince ta tayar musu da maitar. Nan take iya ta kamo zakaranta ɗaya ta yanka, ta fige kana cikin daren ta fara dafa zakaran. Su dai su suna kallon yadda ta zuba uban yaji a cikin kazar. Saboda yawan yajin sai da ya rufe duka naman zakaran ba a ganinsa. Bayan ya dahu ta sauke ta ajiye a gabansu ta ce su ci. In dai suna da maita yanzu nan za ta tashi. Husna da Humaira suka fara cin kazar suna ta ƙorafi yaji ya yi yawa. Ita kuwa iya sai cewa take su daure. Ana cikin haka kawai sai Husna ta ga Humaira ta fara cin kazan nan da sauri, kamar ba ta jin zafin yaji. Ba ta jin zafin kazar, hannu baka hannu ƙwarya take yi. Da ganin haka sai iya ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki tana faɗin, yauwa mai ta Humaira ta tashi saura ke Husna ke ma ki ci gaba da ci. Husna ta ci gaba da cin kazar amma shiru ba ta ji wani sabon yanayi ba. Yayin da Humaira take abu kamar ta ci babu, ita kuwa Husna har kazar ta ƙare a hankali take ci. Wannan ya sa iya Ladidi ta shiga damuwa tana shaida wa Husna ita fa ba ta da maita. Humaira kuwa saboda maitarta ta tashi, dole sai da iya ta kawo mata barkono zalla ta ci kana maitarta ta kwanta. Iya cikin damuwa take musu bayani. Mayin garin nan suna canza siffa, wasu suna zama kare, wasu kura, wasu kuma har zaki suke zama da daddare. Kuma suna yawon farauta a zahiri da kuma cikin mafarki. Don haka na tabbata yau sai mai daddawa ta kawo farmaki domin ta cinye ku. Amma tunda Humaira ta zama mayya to ita ba za ta iya mata komai ba, sai dai ke Husna. Amma ke ma bari na yi miki turare da kuma hayaƙin mayu. Husna dai bata ce komai ba, ita bata ji tsoro ko firgici ba, hankalinta a kwance. Har iya Ladidi ta gama yi mata hayaƙi da kuma shafe-shafen maganin mayu. Iya ta kai su wani ɗaki na daban ta yi musu shimfiɗa suka kwanta. Ita ma ta tafi ɗakinta ta kwanta. Husna na tsaka da bacci sai ta fara jin kukan kare tamkara daidai ƙofar ɗakin su yake. Ta farka ta dubi Humaira da ke nauyin bacci gare ta ita bata tashi ba. Husna ba tare da tsoron komai ba ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe da nufin ta kori karen. Amma sai ta ga yana fiddo harshe yana yi mata wani irin kallo mai cike da ban tsoro. Husna ta tuno da maganar iya Ladidi cewa mayu na rikidewa da daddare. Don haka a lokacin da karen nan yoyo kanta, sai ta kulle ido tana karanta ayatul kursi da ƙarfi. Da faruwa haka sai karen nan ya rikide ya zama tsohuwa mai daddawa wacce ta rako su gidan iya Ladidi. Mai daddawa ta saka ƙara tana faɗin, yarinya me kika yi min? Ina maitata ne? Na ji na rasa maitata, ina take? Husna dai sai binta take da kallo cike da tsoro da fargaba. Yanda ta ga kare ya rikide ya zama mutum. Mai daddawa ta nuna Husna da yatsa cikin fushi tana faɗin, wato na zo na cinye ki shine za ki lalata min maitata ko? Ki jira yanzu zan turo wacce tafi ƙarfinki. Da faɗar haka sai ta juya ta fita daga cikin gidan da sauri. Shikenan Husna sai ta koma ta kwanta. Amma ba a daɗe ba sai wata mage ta zo ƙofar ɗakin tana ta kuka da bige-bigen ƙofar ɗakin. Husna ba tare da tsoro ba ta buɗe ɗakin sai ta ga ƙatuwar baƙan mage. Magen ta yi tsalle za ta cafki Husna, amma sai Husna ta yi saurin karanta ayatul kursi ta tofa wa magen. Nan take ita ma magen ta rikide ta zama mace budurwa. Ta miƙe tana kallon Husna a fusace. Me kika yi wa maitata? Ni kika lalata wa maita? To yanzu zan turo wacce ta fi ki bala'i. Tana faɗar haka sai ta fita, ita ma ta je ta turo nata. Haka dai mayu kala-kala suka ringa zuwa suna kawo wa Husna farmaki. Amma duk wacce Husna ta tofa wa ayatul kursiyu sai ta lalata mata maitatta. Iya Ladidi da Humaira duk ba su san abin da ke faruwa ba. Washe gari da safe suna zaune suna cin abinci. Husna take tambayar kakar tasu dalilin da ya sa mahaifin nata ya daina zuwa garin nasu. Iya Ladidi ta ce aini na hana shi zuwa saboda shekaru 20 baya da suka wuce Bello da ɗan sarkin mayu suka yi faɗan maita. Shikenan sai Bello ya cinye ɗan sarkin mayu.
Da sarkin mayu ya ji labarin cewa Bello ya cinye masa ɗa, sai ya ce shi ma sai ya kashe Bello. Ni kuma gudun kar a kashe min shi, sai na tattara kuɗaɗena na bashi na ce ya gudu birni, kuma idan ya ƙara dawowa garin nan ban yafe masa ba, saboda ba na so ya dawo a kashe min shi. Husna da Humaira suka jinjina kai cikin gamsuwa. Ashe wannan shine dalilin da ya sa babansu ya bar ƙauyen nasu na har abada. Iya Ladidi ta ci gaba da cewa, yanzu kuma ba zan bari ku fita ko ƙofar gida ba, kuma kar ku kuskura ku ce wa wani ku 'ya'yan Bello ne, domin idan sarkin mayu ya sani zai zo ya cinye ku a matsayin ɗaukar fansa. Husna da Humaira suka ce to ba za su faɗi wa kowa ba. A gidan iya mai daddawa kuma ashe tun safe matan da ta tura wa Husna sun cika gida suna ta masifar cewa ba za su yadda ba. Ashe ta san yarinyar na lalata maita shine ta tura su, gashi yanzu sun rasa maitarsu. Mai daddawa ta ce ku kwantar da hankalinku, wannan yarinyar yau ba za ta tsira ba. Idan ba ku sani ba yarinyar Bello ce wanda ya kashe ɗan sarkin mayu. Yanzu idan muka je muka faɗi wa sarkin mayu kun ga ai zuwa zai ya cinye ta. Mu ma sai mu ɗauki hakan a matsayin fansa. Matan da suka amince da hakan, don haka suka shirya suka je har fada suka faɗi wa sarkin mayu. Jin haka sarkin mayu ya cika da farin ciki, nan take ya rikide ya zama ƙaton zaki. Ba zai iya jira sai dare ya yi ba, don haka ya nufi gidan iya Ladidi domin ya cinye su Husna. Kafin ya ƙaraso wata mata ta ruga da gudu ta faɗa wa iya Ladidi, ai ga sarkin mayu nan zai zo ya cinye jikokinki. Da jin haka sai iya Ladi ta ruɗe ta rasa inda za ta sa kanta. Can sai wata dabara ta faɗo mata, don haka ta sa su suna cikin ɗaki ta kulle su, ta ce kar su yadda su buɗe ko kuma su yi wani ƙwaƙwaran motsi. Ai kuwa ba jimawa sai ga zakin sarkin mayu ya shigo gidan. Ya tambayi iya ina jikokinta suke. Iya ta ce ai ta kore su sun tafi yanzun nan. Sarkin mayu ya ce maza ki fiddo su ko kuma na cinye ki yanzun nan ke ma. Iya ta rasa abin da za ta yi, tsoro ya kama ta ganin sarkin mayu da gaske yake ita ma cinye ta zai yi. Sai dai a lokacin ta ji da ta bari a cinye su Husna gwara ita ta mutu tunda dama ita ta tsufa. Ta tsaya jiran a cinye ta kenan sai ga Husna ta fito daga cikin ɗaki. Zakin nan ya dube ta ya ce, yawwa daga gani wannan ita ce ɗiyar Bello, bari na kashe ki na rama wa ɗana da Bello ya kashe. Sarkin mayu ya nufe ta, ita ko Husna bata ji tsoron komai ba. Iya Ladidi har ta fara hawaye tana roƙon sarkin mayu ya ƙyale jikarta. Nan take Husna ta karanto ayatul kursi ta tofa wa sarkin mayu. Ba zato ba tsammani sai gashi ya rikide ya zama mutum. Maitarsa ta lalace, tsafin shi ma ya lalace ya zama asalin mutum. Ya cika da matuƙar mamaki ya dubi Husna a fusace. Yarinya, ni kika yi wa wannan iya shegen ko? Ki jira ki ga abin da zai same ki. Da faɗar haka sai ya fice daga cikin gidan. Iya kuwa ta nufi Husna tana tambaya ya aka yi haka. Husna ta ba ta labarin da abin da ya faru daren jiya. Yanda su mai daddawa suka ringa kawo mata farmaki, ita kuma da ta yi addu'a ta tofa musu sai maitarsu ta lalace. Iya ta cika da matuƙar mamakin ƙarfin wannan addu'a ta bakin Husna. Shi kuwa sarkin mayu yana fita ya sa aka yi shela cewa duk wani maye mai ji da kanshi ya zo fada ana neman sa. Nan take mayu suka taru maza da mata. Sarkin mayu ya ce akwai wata yarinya a gidan iya Ladidi jikarta ce. Duk wanda ya yi nasarar cinye ta, to zan ba shi sarauta sarkin mayun garin nan namu. Da jin haka sai mutane suka fara murna. A ganin su wannan ai aiki ne mai sauƙi. Nan take dukansu suka nufi gidan iya Ladidi, kowa na burin ya zama sarkin mayu. Da suka je mutane 5 suka fara shiga a matsayin maguna. Husna kuwa tana ganin magunan nan sai ta tofa musu addu'a duk maitarsu ta lalace. Sai ga karnuka guda 10. Su ma ta tofa musu addu'a maitarsu ta lalace. Sai ga kuraye guda 15. Su ma ta tofa musu addu'a maitarsu ta lalace. Sai ga damisa guda 20. Su ma ta tofa musu maitar ta lalace. A taƙaice dai duk mayun garin nan sai da suka je da nufin cinye Husna, amma sai da ta lalata musu maitarsu. Kafin su ankara duk ƙauyen mutuwa ya zama babu maye ko guda ɗaya. A can kuwa birni tunda su Alhaji Bello suka lura ba Husna ba Humaira sai hankalinsu ya matuƙar tashi. An baza jami'an tsaro an sa cigiya gidan rediyo da na TV amma shiru ba a sami su Husna ba. A ranar ko bacci su Alhaji Bello ba su samu damar yi ba, sai dai kuma washe gari ya fara wani tunani.
Yana nazarin Husna, a tunaninsa ya gano za ta iya cewa za ta tafi ƙauyen mutuwa neman asalinsa, don haka hankalinsa ya matuƙar tashi. Nan take ya ji jikinsa ya ɗau rawa. Ya je ofishin 'yan sanda ya nemi su taimaka a raka shi ƙauyen mayu, amma sai 'yan sanda suka ce ina ba za su je ba, haka kawai su je a cinye su. Nan take ya je ofishin sojoji, su ma suka ce ina ba za su je ƙauyen mayu ba, suna da labarin garin duk wanda ya shiga mutuwa yake yi. Daga ƙarshe dai Alhaji Bello ya yanke shawarar tafiya shi kaɗai, amma sai matarsa ta ce wallahi sai ta bi shi. Da ya so ya hana ta saboda hatsarin tafiyar, amma ta nace sai ta bi shi. Ai kuwa suka ɗauki hanya suka nufi Mina. Bayan tarin fargaba sai ga su sun isa ƙauyen mayu. A lokacin da suka isa gidan iya Ladidi sai suka iske taron mutane ana ta hayaniya. Wai ashe mutane ne suka taru suna roƙon Husna ta mayar musu da maitarsu da ta lalata musu. Sarkin mayu ma da kansa yana ganin Bello sai ya nufe shi da sauri. Bello har ya tsorata, amma sai ga sarkin mayu ya durƙusa a gaban shi yana faɗin, Bello, don Allah ka sa 'yarka ta dawo min da maitata. Ni na fasa kashe ka, na fasa kashe kowa ma, ni dai maitata nake so ta dawo. Sanin kanka ne ita ce abin alfahari na, domin gadonta na yi. Kafin Bello yi magana sai ga Husna ta fito ta zo wajen. Husna ta ba wa mai gari haƙuri cewa ta san yadda za ta karya maita, amma ba ta san yadda za ta dawo da ita ba. Don haka kawai su yi haƙuri su ci gaba da rayuwa a matsayin mutane ba mayu ba. Da farko mutanen garin mutuwa sun ƙi amincewa, amma sai Bello ya musu alƙawarin da ya sa dole suka yadda cikin farin ciki. Ya ce zai ba duk mazajen garin naira 200,000, mata kuma 50,000 su ja jari. Sarkin mayu kuma za a ba shi naira miliyan guda. Kuma yanzu sarkin mayu shine zai zama mai garin mutuwa. Sannan za a gina musu makaranta ta addini da ta boko, kuma zai sa a gina musu famfuna a cikin ƙauyen. Jin hakan mutane suka amince, ai kuwa cikin lokaci ƙanƙani ya cika alƙawarin da ya yi. Ya ba su kuɗaɗen ya gina musu makarantu da famfuna. Yanzu garin ya dawo garin mutane ba na mayu ba. Jama'a sun fara shiga ƙauyen ana hidima da su ta yau da kullum ba tare da tsoro ko fargaba ba. Don haka ne ma Husna ta ba da shawara a sauyawa garin suna daga ƙauyen mutuwa zuwa ƙauyen rayuwa. Ai kuwa suka amince da wannan shawarar. Godiya ga Husna, godiya ga addu'arta da ƙauyen mutuwa ya zama ƙauyen rayuwa. Maimakon jin haushi, yanzu duk mutanen ƙauyen rayuwa suna jin daɗi kuma suna godiya ga Husna, domin ita ce ta zama silar shiryarsu, yanzu sun daina cin mutane. Husna ta zama sanadin dawowar mahaifinta cikin garin nasu. To bayan kwanaki dai suka tattara kayansu suka koma birni har da iya Ladidi. Mutanen ƙauyen kuwa sun yi musu rakiya cikin farin ciki. Zuwan Husna garin ya bar musu tarin darussa. Ashe ɗan ƙaramin yunƙuri yana iya kawo sauyi babba, kamar yadda Husna ta yi. Ashe dai addu'a na iya kare mutum daga dubban maƙiya kamar yadda Husna ta yi. To ƙarshen labarin Husna kenan. Shin wani darasi ka ɗauka a cikin wannan labari? Bayyana mana a comment section. Ku ci gaba da yin subscribe a channel ɗinmu